ba wani daɗi sanyi dai. To sanyi ai daɗi ne. Ka ce ba ka so ringa ce ma yaya. To in zamanto ɗanka mana, kawai ka zamanto babana. Na zan da kwarto ya zama ɗana. Me a kwarto ne ni? A'a. Ko ni kwarto ne? So ni ina so ringa suma marijuana. Kwarto ya zama ƙanina. Zan ringa suma marijuana yana sha ko ba ka ba. Ka san me marijuana? Wai abin da na ƙarfin mazan nan da ake amfani. Okay. Ba wani. Faran da kai wallahi. Me zan an ce kana dan shan marijuana abu ne fa mai kyau fa. Dan shaye ne. Dan shaye ne. Ba ka yake. Ina shaye. Ni ina shaye.